kana ganin shi daga dan inna madangi haka yake shi ya lallaba sai hiran banza yake ta zakura mana har ya bari da ne salamu alaikum mai gida ka dawo wani gida ran gida san ka dawo mai gida mai gida ka lafiya mai gida lafiyan kirka me ya faru mai gida ya naga faru hai ina lafiya naga mai gida ai ni ma ban sani ba bari in je ni kalla kamata ya ake cikin mutum ne ba ta kira a ce karo kada su wani abu lafiya kuwa ba ka ci ne ko kuma haka ake hauka lafiya kuwa wannan abu ba gudun yi jira aka fara yi ba lafiya Bada. yanzu kai kana ganin siyasa na dama duk da daren su kudi ne dama wani kuma ya takaman sa Allah ne da jama'an sa kai kana ganin zan ba kudi ba za ka zaɓi wanda ya ba ka kudi ne kana tsammani kudi ya kan siyasa wasu kuma Allah su yi fara da gaskiya kan wani ma da ya sa ka kudi da zaɓi ba gaskiya hukuncin da ya kan Allah me kake nema kai ya haka kai sai mana hanya ko lafiya da me yake faruwa ne lafiya bi dole shi mana lafiya mana ina zuwa alhamdulillah me haka me faruwa alhamdulillah me faru ne ma what is the duro ya haƙuri kai wannan mutum ne na gari mutum ne mai gaskiya ku bar gani wai ku bar gani ayi haƙuri kai Allah mai haƙuri ta haƙuri ya haƙuri duba ya haƙuri na ayi haƙuri sa mai gari wallahi ka fara mai gari wata ska ayi haƙuri don Allah ayi haƙuri don Allah ku yi haƙuri mu ne mu san dalili kawai ya haƙuri ne ya ji ciwo ba tana da zai ba da dalili zai ba da ya samu wani ya haƙuri zan yi da ya haƙuri yawa ya ya sa kake wannan gudu haka ne fa faɗa ka san da ni saboda idan ban da wannan abu na'am ban da yanci wannan gaskiya ne kuma yawa wannan shine yanci na a Najeriya to yanzu ku ba ina da wannan ba dan zabi a wannan raina yake so ina da magana kuma idan ban da wannan ina da magana
ina da magana a ce mutum bayi da wannan ya zama dan kasa in ina da wannan na'am zan iya zuwa ƙuri'a ta mika ka ta so da na'am ina da wannan kuma ka san zan zame shi ba amma ranka da ya yafe ma kai ma na shi na barka da zan yafe ma na yafe ma shi ma yana da shi na yafe ma kamar talaka ne na yafe ma Allah ya yafe na yafe ma mu zaɓi sajo a rufse mu kori yan hargitsi mu kama layin gida da ba za ya cuce mu ba.